mun bar bude kuma ko na amfani ya shafi mudu kan ba bin ba na mutum ba na mudu kan kuma kuna lere ya zo ya shafi mutane gida kuma da mudu duka don shi kuma muna munna sosai zuwa kuma na yi kama alaman kina ko alheri cikin aske cikin da iko Allah kuma kanan ne ake yau bisa itace da shi iko Allah kuma mun sai bayan mu shi kuma youth kuma kawo kan bude ma ko aiki da bayan shi mun zo na ka kuma wuce ma kasa ma bayan shi ya bani aiki ba na zungu duka wa 25 years shi yana so da kowane kabila a zo a yi wasa gidan nan to cikin wasa dole muna nema youth akwai wadewa an yi kuma a gane kama mun mutane zungu mun fito kuma ina so mutane number 1 na ku fi yawa a yi kamar lele number 1 kun fi yawa sosai kuma ko wurin kuma batun shashaye ne da igwala kanan mun samu su da shi ba da yi gaskiya masu sarauta Allah ya yi sarauta yau ba ko na abu kanan mai ba speed ba bina na ya didi wani ma yana na dai ba haifu wani ma mutum so don shi zuwa muna kanan ne mai mu samu sojin ciki don shi kuma kwakan kowane tam na office na ku ne wani abu na hannu gwai ku bika wani abu kuma abin na muku wani abu mutum yana gawa ku zo office na ku ne kuma ku te gwani wani abu ma bai dace ba kuma hukumun ba ku zo an yi gude ne don shi na ga office ku 24 hours ko na abu gwai ku zo balle ne kamar wani bai kyama na ku zo ma kyama na wani abu na ku bar kyama ku cire manaf na ku bar manaf ku cire sun yawa wani bi kowa duka na mana ku bar su ku zo wuri na a kan office na kowa ne an yi gude ne don shi muna godiya don shi yau kuma mun yi nuna sosai zuwa bayanan wanka babu yanci ina jin magana dai ba ni na faɗi ma sarki kuka ji ina son number 1 ku zama best cikin wayan da ake neman su wayan su sun zo maganar da ya musu bai mai nan maganar number 1 ga yayi da gaskiya saboda sarki na proud kamar shi mutumin number 1 muna sarki godiya ya Allah sa saka da shi ma mutumin number 1 to saboda shi abinda kuka zo ka faɗi duka mu duka mun ce maganar sarki addu'a za mu yi Allah ka tabbatar mana da kuma maganar da wani abu ya faɗi duka kuka faɗi an fahimta yanzu ga ba ko mu ajiye wani abinda za mu yi shi wani hafta da yada tun da yana da yawa kuma abinda ya daɗe wuri ake yi ba gaba ɗaya za ka yi kafin da shi sai da siyasa da magana kadan shi abin nan Allah ya sake mu insha Allah ko mu tabbata Allah ya yi kamar da sarki ya faɗi an aka muku lokaci na gode da zuwa kuma maganin da aka karba kuma kowa a least suna kamar yadda aka faɗi da ke mun zara aka kare kuma mun ba kowane lokaci da ya kai na visit mun zo mu visit kowa maganin da ya kamata kowa ya ce da zamani tafiya da ya kamata ina ji da ya gaya muku mutum fuwa ya ba shi aiki cikin zango ce to ba irin kawai sai da shi ba mu dai mun san kowa mu na san nan ga zangon Nkosuohene ne ko ba ka to mutum fuwa ya cire shi wuri ya kai shi Asanteman Zongo Nkosuohene ya zo kai shi zangon da ke cikin Asanteman ya sa shi Nkosuohene wuri saboda hidiman shi da biyayyar da yake sannan akwai wani kungiya da ake ce musu fuku da sarakuna ne manyan sarakuna su 10 ne an kare sarki cikin su 11 wa Allah sare wannan fuku ne su ke duban aikin ji
suke duban aikin kadetiya suke duban aikin airport to sarki na cikin su ko da aiki ai sarki ga fadi wanda ido mutum ya gani ai aka fadi wanda kowa ya san wannan to shi kun ji mun je zuriya muka yi magana sarki na cikin wani ne suka donate ma zango kuɗi da mu ma da kare sabuwar kuɗi cikin aikin ji sarki da donate da zai bayar ya bayar da sunan zango da shi ya ba da kuɗi 500 million na donate ji da kuma da sarki mu ma mu kara don jin nan wurin zuwa mu kenan wurin nan ko saboda aikin da yake yi mutum ya kashi wannan masai to shi mun gode kowa kuma ya kara mai addu'a in ya kai lokacin nan kuma na taron nan mun bar ku sani da yin nan duka kwaleji mu duka mun so mu taimaka abin nan yi kyau da mutum ya ce na so ya ga zangon nan mun fito da yawa don mutane su san shi da mutanen zango kowa ya san wani so shi ya kai lokacin mun bar ku san labari wanda za mu yi ba da kan Allah ya samu tumi wa abunan ba wani ba kowa ya sani ba so shi yau mu ma mun doki makan inda muke zama duka an jaye babban banan sarki ba an jaye alhaji na wani ni na doki wannan abin mun yi babban bana ba sarki ya magana bar na ji daɗi sarki Allah saka ma da alheri Allah rika ma sarki yanzu kuma mun ba magana guda ne sarki ya kara bari mun samu karfin gwiwa Nkosuohene na zango a shantin rijin baki daya mutumin Aboabo yasa ba da mu yi bana wai muna tare da Nkosuohene ba da mu yi bana ne kamar mu ma muna alfahari Nkosuohene zango ba taba yi ba ya fito Aboabo Allah kiyaye sarki wanda ga ne da Allah ba zai sa Allah da ba don zumunci Allah ya sa biyan mu a ci ba abin da muke so a ci shi ka start ma from number 1 kowa ga ta number 1 ya sa dalilin Nkosuohene kowane ruwa ma Allah ya taimaka mana ka saki Allah ya sa mu ne kuma zuwa Alhamis Juma ba ko ne taro a Kusle don shi muna so ta fitowa muna so dama sai ga manya akwai shi mutu tunka to fara arrangement ya kudi waɗanda leaders nan kuma duka muna da yawa ma shi na ji yana kokari sosai ko ilimi kuma yanzu ya kamata mu ba sarki uzuri ne da sarauta insha Allah na sani ba Rashid shi sa Rashid kuma a bai musamman ɗin ce baya so ma ko ya gama ya zo mu tashi mana kai wanda zo ku sai ku hoto da